Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Jama'a barkamu da sake kasancewa da ku a daidai wannan lokacin a wannan channel mai suna Hausa Techtube. A yau insha Allah kamar yadda kuka gani a title din bidiyo na yanda zaka ci jarabawa. Wato dai wannan bidiyon na yi shi ne musamman ga ɗalibai 'yan makaranta masu shirin yin jarabawan SSCE wala Allah WAEC ne, Neco ne ko Jamb. A yau insha Allah idan kuka biyo ni tun daga farkon bidiyon nan har ƙarshe, zan nuna muku wani application wanda zai taimaka muku musamman ga masu shirye-shiryen jarabawan WAEC, Neco ko Jamb. Wannan application din insha Allah in dai kana amfani da shi a wayanka zai taimaka maka sosai, za kuma ka ci jarabawanka da yardan Allah in WAEC ne ko Jamb ne insha Allah. Amma kafin mu shiga cikin bidiyon, ina roƙon idan wannan shine farkon zuwanka, za ka ga wani rubutu ka danna shine subscribe, sannan ka danna alamar ƙararrawa. Sannan kuma bidiyon nan yana da matuƙar muhimmanci, ina roƙon duk wanda ya kalli bidiyon nan ya share ga abokanan shi domin za su ƙaru, musamman ma lokacin da an kusan a fara jarabawa. Da farko dai wannan application ɗin dai an yi shi ne musamman domin ɗalibai masu shirye-shiryen yin jarabawa. Da farko dai ka shiga Play Store ɗinka kamar haka. Yawa, bayan ka shiga Play Store kamar haka, za ka yi searching application ɗin, sunan shi Examiner kamar haka. Examiner. Yawa, bayan ka yi searching sai ka danna search. Kun ga shi ne ya fito da wannan logon, shine a farko ga yana logon shi an rubuta WAEC ne ko Jamb. Kun ga shi wannan application din yana da daɗin amfani kuma yana da amfani sosai. Ingantaccen application zai taimaka. Idan kuka duba application din ga yana kusan mutum 10,000 sun yi downloading din shi. Ga rating nan da yake samu star saboda tsaban application din ingantaccen application ne. Already bayan kun shigo haka za ku ga nan a rubuta download. Okay, already na riga na yi downloading din shi, sai ku yi downloading din shi dai gashi. To wanda ba su da Play Store, ku je bidiyo na baya, na yi bidiyo akan yadda za ka yi downloading wanda ba sai ka je Play Store ba. Idan kuma ka je downloading a Play Store din ma yana ɓata ma lokaci, ku duba bidiyo na baya, za ku na yi bayani sosai a yadda za ka kai downloading kowane application ba sai lallai ka je Play Store ba. To bayan ka yi downloading application ɗin kamar haka, kun ga shi ga nan. Bayan idan ka shiga Play Store kai searching din shi, logo din da zai nuna ma daban. Bayan ka yi downloading din shi ga ainihin logon shi nan, za ku ga nan kalan green da hoton hulan graduation gown ne ga nan. Bayan ka danna shi haka, zai buɗe kamar haka. Application din yana da matuƙar amfani, yana da daɗin amfani kuma zai taimake ka insha Allah. Inda ka amfani da shi insha Allah za ka ci WAEC ɗinka 9 credit insha Allah. In Jamb ne za kuma ka iya cin sama da 300 insha Allah, inda kana amfani da wannan application, domin ingantaccen application. Kusan ba ka buƙatan wani zuwa makarantar wani lesson na musamman domin jarabawan nan. Da farko dai already application ɗin haka ke, za ka shiga mene aka ce nan, your email, za ka type email ɗinka, email account ɗinka. Za ka misali kamar yadda kuke gani ga yana ina typing email ɗina, correct email ɗinka wanda yake kan wayanka. Okay, sai suka ce na mene your password. Za ka sa password ɗinka na email ɗin. Yawa, kamar yadda kuke gani, za ka danna login. Sorry, ba haka bane. Da farko bayan ka shigo shi haka, zan dawo from the beginning, dawo daga farko. da farko bayan ka shiga application din kamar haka,
idan muka taɓa yin rajista da su bane, za ka je ga nan inda aka sa don't have an account, sign off. Idan kuma kai rajista da su already, za ka sa email ɗinka ne nan da password ɗinka. To mu misali muka taɓa rajista da, za ka danna nan don't have an account, nan da aka sa sunanka. Let's say bari sa Mubarak, your name Mubarak Ibrahim. Za ka iya sa email kamar haka. Yawa kamar haka ga nan ka sa email ɗinka nan, phone number sai ka sa number wayarka. Yawa ga nan ka shigar da number wayanka, nan sai ka sa password ɗinka, creating password mai kyau mai kuma sauki. Misali bari mu sa, yawa ga nan na sa password ɗina, sai mu danna nan register. Yawa ga nan sun no register successful. Kamar yadda kuka gani ga nan sun rubuta welcome back Mubarak. To shi wannan application din, bayan register shi da farko dai za ka yi amfani da data ne wajen register shi, amma idan kai register already, duk lokacin da ka ga dama za ka shiga kai amfani da shi kuma ba tare da data ba. Yanzu kuke gani ga nan data na kulle, kuma a buɗe zan kuma kulle shi ga nan na kulle shi. Yawa bayan ka shigo nan, application ɗin yana da sashe daban-daban. Application ɗin na farko dai zai taimaka ma, za ka dinga practicing abubuwan da aka yi da kai a makaranta. Zai kuma dinga kawo maka question, ka dinga ansa da kanka kana practicing. Misali kamar Jamb question, za ka dinga practicing da kanka, ba sai lallai ka je wani Jamb class ko wani CBT practice kana practicing ba. A cikin wayanka, ta wayanka kana zaune ka dinga practicing. Za su dinga kawo ma question, kuma kowane question da idan bayan ka gama practicing din shi, kowane question da ka iya duba correction ka gani inda ka faɗi, za su gaya ma. Sannan na practice kenan. Study question kuma past question and answers da suka wuce na tun daga 2000 aka same shi full a cikin wani application din. Yana da matuƙar amfani. Da farko za ka shiga, idan kana so practicing ne, kun ganin ba ni data already ya buɗe, sai ka zaɓa wani jarabawa kake so ka practicing, Jamb ne, in ka danna WAEC ne ko Neco. Bayan ka danna shi za ka zaɓa, ka danna Yadda 2016 ne, kun gani har zuwa 2000 za ka iya kai practicing. Misali 2019 sai ka sa ne choose practice subject din da kake so kai practicing. In kai art student ne, in kai science student ne ma za ka yi searching ga nan. Misali bari sa chemistry, science student ne, bari sa chemistry. Already kun san Jamb ko question ake selecting, bari sa chemistry, English, physics, bari sa biology, na confirm. Shi ka na start test, ka sa time ɗinka already ga nan, in 25 ne, in 1 hour ne. Kamar yadda kuke gani chemistry ga nan ya samu na question ɗin shi. Kamar Jamb yake, wannan abun zai baka dama, ko da ka zo yin Jamb ba za ka wahala ba, domin kana yi ga nan kana kallon time. Yadda ka san Jamb a CBT practice, idan kuna zuwa CBT practice za ku gane me nake nufi. Kamar yadda za ku gan shi aka, shi ma ka Jamb yake ga nan, har wurin ansan ga nan inda za ka choose. Misali aka sami nan menene, the electronic configuration of elements z waye ga nan. Misali in ansa ne za ka danna, in wannan ne ansa ka danna, sai ka danna next. In gani bayan ka gama shi ma ga nan, which of the following is a set of neutral oxides. Shi ma za ka yi searching, za ka yi ansa da kanka. Za ka yi da moyen da kake sauri, wannan dai zai baka dama dai kana kallon time ɗinka. Idan ma ka so ka faɗi, shi ma ka Jamb yake. Misali ga nan, misali mun zaɓi wannan, ka danna next. A hankali aka gama, shi ma ka English kana dannawa ga nan, shi ma question ɗin shi na musamman ga nan na question 1 to 25. Physics, shi ma question 1 to 25. Biology, misali question 1 to 25.
To misali bayan ka gama wannan practice test kenan, kana zaune zaka yi practice abinka, zaka gane yanayin kokarin ka, shin kana karatu ko waye sai ka danna submit. Su kansu in ka danna yes kenan, su kansu zaka ga gani 0 out of 100%, 0 hours ga available question, ga question da na ansa, ga score dina. A nan zaka gane yanayin kokarin ka idan kana karatu ko ka ƙara karatu. Kuma baka karatu wannan application din indai kana rike da shi, kana a wayanka salula, a wayanka na Android, insha Allah zai taimake ka. Idan haka WAEC ne shi ma zaka zaba ga yana, Neco ne zaka zaba. Sannan yanzu mu je study question. Already akwai question ga yana, shi ma in Jamb ne kake so ka zaba, in WAEC ne shi ma haka zaka zaba. Idan shi ma Neco ne sai ka zaba. Misali sai ka sa ya shekaran da kake so, ni ma shi daga 2000 ga 2019 ne ka sa ne choose practice, shi ma nan zaka zaba subject ɗinka. Misali ban ga maths, English, chemistry, wannan ka danna confirm. Shi kuma wannan abin da zai baka study start, sai ka danna start study. Bayan ka danna shi haka, yawa kun gani ya buɗe. Shi kuma wannan study question din already akwai question din da aka yi 2019 na Jamb, za su kawo maka irin question din da aka yi, sai ka dinka karantawa, za su sa maka hadda ansa. Kun ga wannan mene aka ce question 1, a machine value of 20,000 depreciated by 10% every year, what will be the value of machine at the end of the year? To ga yana sun nuno ma solution din shi, ga answer na 16,200. kana dubawa to ya kai ka samu 16,200. don gani ana zuwa ƙasa ga solution din shi, since wai ka kalli solution din ka a hankali step by step ga yana. So wannan application din gaskiya yayi sosai. Ina fata dai da za ku share ga abokanan kuma dai domin su karu. Gaskiya wannan application yana da daɗi sosai. Wannan yi shi ne wannan domin 'yan makaranta, insha Allah ku kokari ku share wannan application. Gaskiya yana da matuƙar amfani, ku share wannan bidiyon. Kun gani ga solution din shi, idan ka zo number 2 ma haka ga yana, wannan matrix ne, matrix function ne ga yana. Haka idan ka zaɓa to ya kai aka samu 17 answer, kana zuwa ƙasa ga solution nan a hankali chemistry, English, haka zai baka dama iya lalacin ko da baka sani karatu, kana dai zaune da wayanka za ka yi kokari kai karatu, kuma insha Allah za ka ci jarabawanka. Muna fatan haka mu ma, domin ni ma wannan shekaran zan yi jarabawa, insha Allah muna fatan za mu ci. Bayan mun gama da nan kenan, sannan kuma wannan application din suna ba da dama, daman da suka bayar kawai za ka yi a kowane subject za ka samu question 25 ne. Amma idan mutum yana so ya siya, akwai na biya na VPI, za ka samu question kusan mene suka ce, za ka samu kusan question ga yana mene suka ce pay now for activation. Za ka samu question kusan 58,000 question da Neco question, WAEC Neco. Idan ka biya akwai na daily, akwai na 3 days plan, akwai na 7 days plan, akwai monthly. Idan ka biya na monthly din nan gaba daya har watan ya kare, za ka yi ta amfani da application din, kowane question zai bude. Kuma nan kuna gani 1 to 25 ne, amma idan kuka siya na VPI na plan din su, za ka samu question 50 question ne, kuma kowane da available solution ne shi. Inda ake siye shi ne kawai za ka zaba, misali in na wata ne ko kuma ga na shekara 1000. in na wata ne za ka danna nan. So wannan yana da amfani da network ne. Yawa kamar yadda kuke gani ga nan, na wata ne na shekara ne, zaka iya siye ta recharge card. Bayan aka same ni pay using recharge card or load activation code. Idan ka danna nan pay using recharge card nan, zaka iya siyan plan din su, ta sa musu kati, ka tura musu kati kenan. Nan aka ce enter your recharge card, nan zaka siya kati, misali in na 350 ne sai ka sa nan, zaka sa in na 1000 ne activation, in kuma na shekara 1 ne, na wata ne ga nan da ka zaba. Sai ka sa musu katin MTN ne ko Glo, kati biyu suke ansa, MTN ko Glo. Bayan ka danna sai ka danna use
use WhatsApp for verification ko use email for verification. In ka danna za su ka tura musu katin ta can kamfanin shi examiner din, shi kuma za su turo ma da wasu codes. Da ka danna codes din nan ka sa shi kenan kai activating gaba ɗaya, ka samu full access na application din a koda yaushe. Za ka samu question ɗinka gaba ɗaya. Amma wasu za su ce ba za su iya sa kuɗi ba ko wani abu, ko a hakan nan kai amfani da wannan application a hakan shi ba sai ka siya ba, yana da amfani, yana da daɗin amfani. Sannan za ka dinga samun misali nan in ka ƙasa ga novel nan, misali novel na Jamb da suke sawa ga Swiss sai haka dai ga nan shi ma in ka danna nan kuma akwai bidiyoyin lesson din su. Misali akwai wani topic da baka gane ba, kai ka gane, kana danna nan pay for video lesson zai kai ka YouTube, zai kai ka pay for video lesson, pay for okay, zai kai ka dai inda videos din su yake a website din su, ka kalla video lesson din su. Nan kuma latest news, misali wannan application din ma na wannan application na dan Najeriya ne, na kamfanin Najeriya ne wannan yana bada dama ka san duk abin da ke faruwa. Idan an kusan kulla jam ne za su dinga zai baka labarai na makaranta. Misali kun ga nan ga nan menene FPOG post UTME screening form, ga nan ka kalli labar, kana da nawa jike ka website din su ka karanta labaran gaba daya. Yana da zai dinga dai kawo ma kamar notification ne akan jarabawa zai dinga kawo ma notification. Misali an fara samun admission kaza haka dai za ka duba shi a hankali. Mun gama da wannan kenan, ga nan dai okay, mun gama da shi. Insha Allah wannan shine amfanin wannan application din, wanda ni a gani na in dai kai haka insha Allah babu abin da zai hana mutum bai ci, insha Allah bai ci na credit din shi ba, da kuma Jamb din shi da wuce 300. A wannan na kawo karken bidiyo na. Da Allah ina roƙon in dai wannan bidiyon ya burge ka, ina roƙon ka abu ɗaya, ka yi sharing ga abokananka, domin wannan application yana da matuƙar amfani. Wasu dinmu da yawa ɗalibai muna da wayan amma ba mu san wasu application ne ya kamata mu dinga ijiwa ba domin amfanin makarantar mu. Amma abin da nake roƙo kawai ka yi sharing ga abokananku, sannan ka yi like, ka yi share. Sannan kuma idan ka kalli bidiyon baka yi mun subscribe ba, ina roƙon ka yi mun subscribe. A koda yaushe ne sabon bidiyo za ka dinga samun notification idan ka danna alamar ƙararrawa kenan. Na gode sosai, Allah ya ba mu sa'a a jarabawan mu, Allah ka taimake mu, Allah ka sa mu ci jarabawan mu, Allah ka cika mana burin mu. Na gode, wassalamu alaikum.